07050201118 masu sauraro kuna tare na ku dan dakin DSD tare da Sunusi M Kawai sami na kallafe mu sha sauraro lafiya. PDP Power. Amu ne jamun aminta gwamna mu bi kantigi a jam'iyya ta mu ga ta PDP gida-gida da yardar Allahu tuturi kin mutu tsintsiya. Aminta gwamna mai kantigi a jam'iyya ta muga ta PDP gida-gida da yadda Allahu tuturi kin mutu tsintsiya. Da farko na sanya wahidin jalla guda daya, wannan da yayi ne ja baki daya. Allah sabai tukan na waƙar buge tsintsiya da yardar Allahu tuturi ma buge tsintsiya. Muna nan dai tuturi a jam'iyyar gaskiya PDP jam'iyyar mu mai halin gaskiya. Mu ne jamun aminta sai gwamna kantigi 223 a baiwa mai halin gaskiya. Maza mata ne da duk ta so mu bi gaskiya PDP ta kware akan aikin gaskiya. Muna nan dai kan bakar mu sai gwamna kantigi 223 a canza APC tsintsiya. Lalle mata ya mun gani ba ta murdiya, Allahu ka kai mu lokaci kin bani tsintsiya. Dan sun yi ginar su yanzu sun fada can ciki, mu ba mu ciro kutun da kun saba bakin ciki. Shi yauki dole ne a nemo mai karkashi, dan mun ga alayyahu abincin shi da armashi. Kowai ya abun kware a rai baya yin fushi, kowa hada dan kare da kura zai yi fushi. Masunci in ya fusata bai san bakin ruwa, shiga ruwa ko korama a nemo kazan ruwa. Ina PDP hoba ne bin yan bakin ruwa. Allah maka roƙa a jam'iyyar lema yan uwa 223 a canza APC yan uwa. Sunusi ne na ku yanzu yan kawash yan uwa, gwamnan ma'ane jakantigi za mu bi yan uwa. Maza mata sun aminta sai kantigi gaskiya, tsofaffi na ji sun faɗa kantigi gaskiya. Matasa ma na ji sun faɗa kantigi gaskiya. Sunusi ne na ku yanzu yan kawash yan uwa 223 muna a PDP bai daya. A yau ne jana kudan dakin DSD gida, yau gani da baituka na PDP gida-gida. Al'umma ta na ne da gwamna mu bi dan gida, muna bayan kantigin mu jagoran gaskiya, domin mu dai garabi sarki muka dogaro. Yau gani da baituka na gwamnan mu na shiro, gwamnan mu na gobe jalla sarki kai mai tsaro. Talakawa mun fusata sai mun ije dan aro, mun yadda da kantigi a gwamna mai gaskiya. Mu ne jamun aminta sai mun cinciya, da yadda Allahu jalla sai mun mata ɗaya. Kai ni zan zo da leta don kone cinciya. Na ji Neja ta gabas gwamna sai kantigi, na ji Neja ta kudu gwamna sai kantigi, na ji Neja ta yamma sun ce sai kantigi, na ji Neja arewa sun ce sai kantigi. Kowa tuna baya ai gaban bata da armashi, mu mun tuna baya don gaban bata da armashi. Rabbi baiwa Atiku shugabancin Najeriya, amu Neja mun aminta gwamna mu bi kantigi. Na gode.